Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Alqur'ani a wannan tasha tamu mai albarka Al-injaz media. Bayan haka kafin mu shiga koyar da Qur'ani, kira'o'insa da yadda za a faɗi harufansa, yana da kyau mu ɗan yi muƙaddima koya take, ma'ana mu san wato falala da tagomashi da irin tanadi da Allah ya yi wa waɗanda suke abota da wannan littafi mai albarka. Wannan littafi wanda yake littafi ne mai haske, littafi ne da idan mutum ya rike shi Allah zai haskaka rayuwarsa, Allah zai haskaka kirjinsa, Allah zai haskaka tunaninsa, ya haskaka basirarsa gabaki ɗaya. Littafi ne mai albarka, littafi ne da in ka ɗauke shi ka zira masa ido, albarka za ta shiga cikin jikinka ta mamaye shi. To ya kuke gani ga mutumin da yake rike wannan alkur'ani yana karanta shi ko da wani lokaci? Magana kan alkur'ani da falolinsa, wato wani kogi ne mai faɗi wanda sai dai kaɗan sha abin da za ka iya yi, yana da faɗi sosai. Amma a dunkule a takaice za mu kalli sira daga cikin wasu magabata ta yadda alkur'ani ya yi musu, ya karrama su, ya girmama su a nan duniya da kuma lahira. Da farko ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Ma'ana wasu bayi da Allah ya zabe su, daga cikin wannan bayin wasu mutane za su ce to ai mana kallon ma abota alqur'ani, daga cikin su akwai waɗanda suke sabo, sun yi nisa, suke saba wa Allah, suke zunubi, suke ma'asi. Sai mu ce to da ubangiji madaukakin sarki ya tashi ma sai fara bil akthariya, ma'ana mutanen da suka fi yawa a nau'i na mutane su ne masu saba wa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya fara da faminhum zalimun li nafsihi wa thanna bil wasatiyya. Ubangiji madaukakin sarki sai mutanen da suke su ne tsaka-tsaki wajen saban ubangiji madaukakin sarki, sai Allah ya kawo su a lamba ta biyu. Sannan wa thalatha bil aqalliyya, mutanen da su ne mafi karanci a wajen saban ubangiji, sai Allah ya fara da su wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Sai na Aliyu yace sabiquna sabiq wa muqtasiduna wa zalimuna maghfurun lahu. Yace wanda Allah ya bashi wannan baiwa, Allah ya masa baiwa, yake yi wa Allah da'a da biyayya, to ubangiji madaukakin sarki zai shigar da shi waɗanda za su yi rigageniya zuwa cikin gidan aljanna. Sannan da wanda suke zalunta kansu da wanda suke tsaka-tsaki. Wannan yake nuna cewa zalika huwal fadlul kabir, gabaki daya wato kyauta ta ubangiji da karamci na Allah madaukakin sarki da daukaka ta ubangiji, gaba daya waɗannan mutanen ya mamaye su dukansu. Da haka alqur'ani littafi ne wanda idan ka rike shi ba abin da ba zai maka ba. Wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada ad-dunya fa alaihi bil qur'an, wanda yake son duniya to ya rike wannan alqur'ani. Wa man arada al-akhirati fa alaihi bil qur'an wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil qur'an. Sai malamai suka ce shine fadin Allah madaukakin sarki da yake cewa man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Duba da wannan ayoyi a takaice a dunkule a gurguje, wato idan muka kalli ɗaya daga cikin waɗanda suka yi suna, muka kalli irin rayuwarsu da suka yi da alqur'ani, waɗannan mutane wanda Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, zan ɗau ɗaya daga cikinsu wanda Imam Shatibi yake cewa وفي كوفة الغراء منهم ثلاثة أذاؤوا وقد ذاعت شظا وقرنفلا. معنى أغارون كوفة، kowa ya san garin Kufa gari ne na ilimi, yace akwai wasu jigajigai manya-manyan alarammomi mahirai a cikin garin Kufa su uku. Na farko akwai Imam Asim, na biyu akwai Imam Hamza, na uku akwai Imam Al-Kisa'i. Waɗannan mutanen sun cika garin Kufa da ilimi da Qur'ani ta yanda garin Kufa kai ka ce irin kanumfari kanshin sa ne yake tashi a cikin wannan gari. To daga cikin waɗannan za mu ɗauki ɗaya daga cikin su mutanen da suka bawa Al-Qur'ani rayuwarsu, kuma yanda Al-Qur'ani ya da su. Da haka wannan littafi mai albarka littafi ne wanda yake in ka rike shi a ciki ɗaukaka kai take, kamar yadda Allah yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum ai fihi sharafukum wa izzukum. Ma'ana a cikin sa ne ɗaukakar ku da matsayin ku yake. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik ai la sharafun laka, ai ɗaukaka ce gare ka ya annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanenka. To duba da kwadaitarwa da yadda mutane kamata su dawo da hankalinsu kan wannan littafi mai albarka ta hanyar karanta shi da sauraron sa da fahimtar ma'anoninsa, saboda abubuwa ne guda uku. Na farko ka goge a wajen karanta alqur'ani din, ka iya karanta shi. Wanda ya shekara 10 yana koyon harafi ɗaya bai asara ba.
saboda in ka kalli magabata za su zo mutum ya daɗe. Yanzu Ibn al-Jawzi ana cewa sai da ya shekara 80 tukunna. Ibn al-Jawzi kowa ya san shi, babban malami ne, bijimi ne, wato gagara ba da ba fannin da bai rubutu ba, amma bayan shekara 80 ya ɗauko littafinsa na qira'at, ma'ana zai je ya koyi karatun qira'at. To irin waɗannan abubuwa da zaka gani na alqur'ani da irin mu'jizarsa, shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin wannan al'umma, mafi kyau, mafi dacewa a cikin wannan al'umma shine wanda ya tsaya ya koyi alqur'ani, koya irin wanda ake so, kuma ya zo ya koyar da shi. Akwai wani abin nan da Abu Hamid al-Ghazali yake cewa shi alqur'ani da Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, ma'ana haqqu tilawa shine yace to dole sai an samu haduwar abubuwa guda uku in ana so a samu haqqu tilawa. A bawa tilawa hakkinta kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, to a samu haduwar harshe, haduwar hankali, haduwar zuciya. Shi aikin harshe shine ya rera alqur'anin, ya tande harufa din. Shi kuma hankali abin da zai yi shine ya dinga fassara ma'anonin da harshen yake karantawa. Shi kuma hankali bayan ya yi fassara, ita kuma zuciya sai ta wa'azantu da wannan abin da hankali yake tarjama mata. Shi yasa wani mawaƙi yake, shi yasa yake cewa fatadabbari alqur'ana in rumta alhuda fal ilmu tahta tadabburi alqur'ani. Ma'ana ku dinga tsinkayi a cikin ma'anonin alqur'ani, saboda ga baki ɗaya ilimi ya tattara ne a ƙarƙashin ilimin alqur'ani. Da haka alqur'ani littafi ne kamar yadda Allah ya faɗa, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Wani irin littafi ne mai ban mamaki, mai girman sha'ani, wanda anzalnahu ilayka mubarak, wanda muka saukar da shi mai cike da albarka, liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su dinga tsinkaye a cikin ma'anoninsa, wal yatadhakkara ulul albab. Da haka wannan abubuwan ne muke ganin cewa mutane sun yi nisa da alqur'ani, sun kaurace masa ta hanyoyi guda uku, wanda su ne malamai suke ganin cewa zaka wato tsaya a kansu. Na farko dai da zama kai kana karanta alqur'anin, ko kuma ya zama kana saurara kana ji. So idan muka ɗauka yanzu misali yadda muka ƙaurace wa alƙur'ani, kaga mutum yayi nisa, ba ruwansa da karatu, babu ruwansa da zikiri, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa inna buyutal janna tubna bizikri, ma'ana su gidajen aljanna da kake gani ana gina su ne da yawan ambatan Allah. Ma'ana yadda kake duk lokacin da kake ambatan Allah, lokacin za a ci gaba da yi maka gini a cikin gidan aljanna. Yace idan mai zikiri ya rike harshensa ya daina karatu, ma'ana abin da yasa na kama magana zikiri saboda an ce afdalu dhikr ai shine alqur'ani, ma'ana shine mafi girman zikiri a cikin zikirai da muke da su. So da haka sai aka ce amsakatil mala'ikatu, sai mala'ika ta rike ko kuma ta tsaya cak ta daina wannan ginin, saboda mutum baya ambatan Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya zama na cewa lallai mu dawo da hankalinmu kan wannan littafi mai albarka, saboda littafi ne kana karanta shi, kana fahimta, baka fahimta zaka ga amfaninsa. Na farko dai zai maka amfani a lafiyar jikinka, shi wannan littafi mai girma ba a bukata a kaurace masa. Da yawa mun kaurace alqur'ani ta bangarori daban-daban, daga cikin kauracewar da aka yi masa har da kauracewar neman lafiya da alqur'ani. Shi yasa wani mawaki ke cewa qul lil ladhi hajara alqur'ana wa matala fi yawmihi wurdan min alqur'ani aturaka tubsiru lis-sa'adati mawtinan aw amtaha qalbuka fi dujal ahzani. Yace qul lil ladhi hajara al-qur'ana wa ma tala, ka gaya wanda ya kaurace wa alqur'ani, ya bashi yayi watsi da shi, wa ma tala kuma baya karanta shi, fi yaumihi a ranar ya ware wata rana da zai wato samar da wani wuridi. In an ce wuridi shine abin da kake yin sa kullun, ka samu wani lokaci kullun sai kai wannan abu. Sai malai ya ce aturaka tubsiru lis-sa'adati mawtinan, yanzu har kana neman wani jin daɗin rayuwa a duniyar nan, har kana neman ina zaka samu kwanciyar hankali, ina zaka samu sauki da sa'ida a cikin ranka. Amtaha qalbuka fi dujal ahzani, ma'ana kamar malai yana cewa ka ba alqur'ani ta kowane bangare, baka karanta shi, duk irin wata kauracewa ta alqur'ani ka kaurace masa, baka yin sa, kuma har kake neman wai kwanciyar hankali da jin daɗi da daɗin rayuwar zuciya. Sai kaga Allah ya maka komai, amma kuma zuciyar babu daɗi, babu sa'ada, ba kwanciyar hankali. Sai malai ya ce amtaha qalbuka fi dujal ahzani, ko kuma zuciyarka ta shiga fagauniya, a cikin dubbai waɗanda gabaki ɗaya baka sani ba, ka shiga cikin dubbai na bakin ciki da damuwa saboda ka kaurace wa alqur'ani.
lalle wannan littafi ne mai girman gaske. Zan rufe mana da wato wannan kissa daga cikin magabata saboda kallon irin yadda suka rike alqur'ani. An ce Imam al-Kisa'i wanda Imam Shatibi yake cewa amma aliyun fal kisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fihi tasarbala. Mana Imam al-Kisa'i kamar yadda suke bada labari cewa sai da ya kai shekara 40 a rayuwarsa bai ma fara sanin ina ake karatu ba ko karatun Qur'ani, amma sai da Imam al-Kisa'i ya zama cewa ya zama hujja, kuma sai da alqur'ani ya kai shi inda duk ake zuwa. Daga cikin abin da ake iya tunawa na Imam al-Kisa'i, an ce wata rana yana kiwo wata baiwa Allah tana so da 'ya'yanta tana musu nasiha akan cewa ya kamata ku mai da hankali ku koyi alqur'ani. Kwatsam sai ga Imam al-Kisa'i ya koro dabbobinsa. Yaron ana mai magana baya ji. Da haka da ta ga Imam al-Kisa'i sai take nuni da Imam al-Kisa'i, ka dage ka yi karatu, take ga dan kada ka zama irin wannan makiyayin. Sai ya ce ama yudrabu biyal mathal fil jahl, ya ce na shiga uku, ma'ana yanzu da ni ake buga misali a jahilci. An ce sai da ma'ana dabbobin nashi, bayan ya sai da su ya je ya fara karatu har Imam al-Shafi'i yake cewa duk wanda yake so ya yi gaba gada ilimin nahwu to ya kalli Imam al-Kisa'i, saboda yanda ya je shiga. Imam al-Farra ya ce na yi munazara da Imam al-Kisa'i, kai ka ce tsuntsu ne kawai zai tsoma wannan abin nan bakinsa a cikin ruwa, cikin ilimin da Allah ya ba Kisa'i. Imam al-Kisa'i yake cewa wata rana ina karatun Qur'ani sai qira'ata ta burge ni, ga Imam Harun ar-Rashid yana bayana, zan ce la'allahum yarji'un, sai na ce la'allahum yarji'in. Yace ma jara Harun ar-Rashid, Harun Rashid bai yi karfin halin ya muni gyara ba, gashi dai kuskure ne. Yace irin kuskuren da yaro dan karami ba zai ba, wai wancan fa makiyayin fa ko kalla, amma kallin da Qur'ani. Harun Rashid ai mun san labarin sa, khalifa ne daga cikin khalifofin musulunci. Yace bayan na idar da sallah nayi sallama, sai Imam Harun Rashid ya kalle ni yace ayi lokacin hada ya imam, wai wannan wace irin kuma lokaci? Shi a gurin Harun Rashid gani yake ma wata irin lokaci kuma aka karanta Qur'anin da ita, saboda yadda Imam al-Kisa'i ya zama a larabci da kuma kwarewa da gogewa da yadda ya tumbatsa haka alqur'ani. To zamu tsaya anan insha Allah, zuwa halka ta gaba in Allah da zamu dora mu fara karatu kai tsaye insha Allah cikin alqur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.